Ina da tambaya da zan yi. Na karanta a cikin Alkur'ani mai girma a lokacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ana barin maza su ajiye bayi mata, kuma an ce wai na maza za su iya kwancin aure da mata bayin ba laifi bane, ba kuma aure a tsakaninsu, kuma in an haifi ‘ya'yan sukan zama halatattu. Amma kuma ina ganin a ɓangaren mata kamar an zubar da darajarsu a wannan lokacin, kuma shin da mace za ta mallaki maza bayi, to kana ganin za a iya barinta ta yawan nan mu'amalan da su? Dan uwa yayi tambaya cewa a lokacin manzon Allah akwai mata wanda suka kasance bayi, ana kuma bari a sadu da su ba tare da aure ba. Me yasa ake bari? Kuma me ribansa? Shin mata suna da wannan daman? In suna da bayi, akwai ayoyi da dama Alkur'ani wanda ya bada daman saduwa da wa'inda matayenka ne, da kuma wanda dama ya baka ka mallake su. Wanda dama ya baka ka mallake su yana nufin mata bayi a lokacin manzon Allah. Hakan yana faruwa sanadin faruwan wayanda aka kamo su a yaki, ko wayanda aka sayo, ko da kuwa namiji ne ko mace, matukar an mallake su sukan dawo bayi. In kuma ka da bincikawa, akwai wasu ayoyi a Alkur'ani kamar a suratul Nisa'i sura na 4 aya na 25, in baka da dama yin aure saboda yanayi na rayuwa, to ka auri mace baiwa kuma ka bata yancinta ta zama tana da yanci. Yana nufi in baka da dama auren ya mai yanci, to ka auri baiwa ka kuma bata yancinta ta zama tana da yanci. To kaga ana bada kwarin gwiwa akan to amma yanzu an tsaye da harkan cinikin bayi. Dan uwa, in har kai tambaya ka jira a amsa. Tambayin ya shafi wannan ne, ba a haɗa tambayoyi biyu. In kana so ka sake bin layi, idan kai tambaya yana da kyau ka jira a baka amsa. In ka ce za ka yi ta haɗa tambayoyi za mu ta zagawa, da ba musulmai ba ana barin su. Amma in kai musulmi ne, to dole sai dai ka sake sabon layi. In ana haɗa tambayoyi ba za mu yi amsa tambayoyi da yawa ba. Wanda ba musulmai ba muna ba su wannan daman. To kaga a takaice dangane da maza daidai ne, amma kaga ga mata ba su da wannan daman. Mata bayi su ne kadai za a yi hakan. Namiji zai iya saduwan, amma Kur'ani bai ci hada ɗaya bangaren ba. Sannan kuma in ka nutsu ka sake dubawa, a wannan lokacin zinace suna yin yawa. Wanda ba su yi aure ba da wanda suka taɓa yin aure sukan yi zinace. To musulunci yana neman ya samu ya katsa wannan, kamar yadda da shan giya yayi yawa. Sakon farko shine a suratul Baqara sura na 2 aya na 296. An ce a cikin giya akwai riba akwai kuma asara, amma asaran tafi yawa. Akwai na biyu shine a suratul Nisa'i sura na 4 aya na 43. Kar ku yi ibada matukar zuciyarku ba ta tattare. In aka kusanci sallah ba a shan giya. Hana shan giya ya zo ne a suratul Ma'ida sura na 5 aya na 19. Aka ce shan giya haramun ne. To Allah madaukakin sarki ya hana duk wani nau'in jima'i, sai dai matanka ko kuma abin da damanka ya sa ka mallaka. To yanzu a wannan karnin ba a harkan bayi. To mutane suna tambaya cewa wai shin musulunci ya adalci akan harkan bayi? Mana, me yana adalci? Ga dalili. A duniyar mu a yau an hana yin safara ko kasuwancin bayi. Amma kun san me yake faruwa a wani guri da ake kira Guantanamo? Saboda amfani da dokokin haɗin kan ƙasashen Turai, yadda suke mu'amalantar fursunonin yaƙi, in ka ce za ka haɗa wannan da dokokin musulunci ya fi cancanta da abin da yake faruwa a Guantanamo. Amma ina so ku ɗan bincika, akwai wanda ya yi bayani ana kiransa James Eve, ɗan ƙasan China ne. An taɓa sashi a Guantanamo Bay. Za ka ji labari, za ka kuma sha mamaki. Tabbas in ka ji abin da yake faruwa a Guantanamo Bay, ta yadda ake cin zarafin 'yan firzinan yaƙi, kasan a kulle suke. Amma dokan musulunci, firzinonin yaƙi suna yawon su ko'ina. Firzinoni suna yawon ko'ina? Warai kuwa. Kawai za ka iya nuna musu wurin da za su yi aiki, kawai ba za ka sa su inda za su gudu ba. Kuma ko da su yi yunkurin gudu za a kamo su. Amma kaɗan yi tunani a ce firzinan yaƙi ba a ko ɗaure shi ba. Amma inda ake ajiye firzinonin yaƙin yanzu, suna kulle, suna ɗaure, zagaye da wayoyin lantarki. Abin da yake faruwa a ciki bai da daɗin ji, kama daga fyaɗe, luwaɗi da kuma dai sauransu. Abin san ma daɗin ji. Yanzu idan ka duba, za ka yarda da ni cewa firzinonin yakin musulmai sun fi samun adalci sama da na haɗin kan ƙasashen Turawa, mutuntawa sama da wanda suke Guantanamo Bay. Amma a musulunci samsam bai yarda ba da saduwa da wayanda ba matayen aurenka ba, sai kuma wanda damanka ya sa ka mallaka, ba irin nasu da kowa ba.
To kuma ka ka lura da kyau, matan fursunonin yaƙi musulmai, dalilin auren su yakan sa a 'yanta su, haka yakan ba su 'yanci karɓuwa a al'umma. Da fatan ka gamsu.